Assalamu alaikum. Izinin wannan sirrin ko karatun shine ayi subscribe to zai yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi muku barka da zuwa tashar mu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka kaman na asraru da na koyon ramli domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar an ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kuma sirri ne na ibdal sihir, wato ko da amma mutum wani ƙulli to ƙullin zai warware, ko kuma mutum da yake neman kariya akan maƙiya, to ko da an maka wani abu na sihiri ba zai kama ba, idan ma an yi ɗin zai lalace. To za a karanta suratul fatiha, wato alhamdulillahi rabbil alamin, za a rubuta ta har ƙarshen aya ƙafa ɗaya, sannan ayatul kursi zuwa ƙarshenta ita ma ƙafa ɗaya, sai huwallahul khaliqul bari'u al-musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim, shi ma ƙafa ɗaya, sai qul huwallahul ahad zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya, sai qul a'udhu birabbil falaq har ƙarshe zuwa ƙafa ɗaya, sai qul a'udhu birabbin nas har ƙarshe ƙafa ɗaya, sai qala musa ma ji'ta bihi sihir inna allaha sayabduluhu inna allaha la yuslihu al-amal mufsidin fagalabu hunalika wa anqalabu sagirin, shi ma ƙafa ɗaya, wa qadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an mansura, shi ma ƙafa ɗaya, sai layahaqul haqqu, sai wannan ayan liyuhiqqal haqqu wa yubtilal batilu walau karihal mujrimun, ita ma ƙafa ɗaya, sai qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, ita ma ƙafa ɗaya, sai wala yuflihul sahiru haisu ata, shi ita ma wannan ayan ƙafa ɗaya, sai ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nasi inna allaha la yahdil qawmal kafirin, ita ma ƙafa ɗaya, sai wa nunazzila minal qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin, ita ma ƙafa ɗaya, sai hajabtu hamil kataba haza min jami'il sihir wal rabadu wal aqdu bi qudratil azizil hakim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. To shi ma ƙafa ɗaya, to sai a wanke a sha. To idan yara ne da yawa ana iya tara su a wanke a sha, sannan a shafe jikinsu da shi. Insha Allahu dukkan sihiri sun kauce mashi kenan, kuma ko da akwai sihiri a jikinsu to sihirin zai lalace. Layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce, na biyu